Sele. Waɗansu da ka so ka kwaɓa rigar nan. Kai, ai da na kwaɓa rigar nan ɗan wura wahe an yi ruwa saboda a wanke dattin da na zubar. To misali, yanzu mun zo nan gurin an ce za ka sai Maltina. Haba dan maukaciya ne ni zan sai Maltina idan ina ga dan asibiti. A sai mun yi ma in na warke zan ce Alazina wanda ya sai Maltina. Ni fa ruwa za a ƙara mun fa na ce a ƙara fiya wuta. Likita ya ce kai dan fitowar ruwanka ba fiya wuta. To Zele ya zama fiyan ka mana. To na rage da Allah da na kwanta asibiti aka ce na kai mata ta tana naƙuda. Likita ya ce kai da ita duk kuna buƙatar ruwa. Aka ce ita leda uku. Aka ce likita ya ce kai ka ci uwan leda sai dai gala. Na ce to duk dan fitowar uwan mu abin mu rasu. To wai me yasa abun mamaki shine? Ka san mamakin da ka bani? Ga kudin aljihu na ba san mamakin da ka bani? Wai da ba za ka iya sayan filan naira 1,200 ba. To kai in banda kai mahaukaci ne idan na sai filan alaji ai na yara na na yi wa yara na mugunta. To ma in tambaye ka dan Allah. Mu yara na tabare? Kana in dala in tambaye ka. Tsakanin ka da Allah ka san iyaka adadin kuɗin ka? A ya za san adadin kuɗi na alaji. Ni na san adadin. Wani ne ya sa miliyan 100 a banki. Kuma ya tafi sai dai shekara ma baya kasan nan. To kai yanzu zaka iya sa miliyan zaka iya sa 10,000 a banki. To ni dan mahaukaciya ne zan zuba kuɗi a banki in je in yi bacci da mun yari. A ba ni da hankali ba kenan. Kuɗi yana katsana ni ina da wura iya bacci. Alaji har ba kai alaji naira tana aljihu take naira in tana ni wannan ke zuba kuɗi a banki ko soko ne alquran soko nake dauka kawai kai dai kawai kai dai kai ba zan iya zuba kuɗi a banki in je in yi bacci da mun yari ba zai yi ba wallahi sai dai ka karba sai dai karban ajiye aljuna in naji amara ta to sannan ne na samu nutsuwa wanzu sai dai idan yanzu misali sai a ce da ga kuɗi za a baka 10,000 na'am za a sai maka abincin 25,000 idan kuma kuɗin za a baka za a rage a baka 5,000 wanne za ka zaɓa da ka sai mun abincin 20,000 gara ka ban naira 1,000 in sa aljihuna ta fi alheri alquran to amma an ce bana za ka ƙara aure ne mamaki nake dan wahala ne kai ƙara aure matan ka nawa ne to ai ni da ka'ida Allah ya sare min dukkan ka ina yin aure in dai an ka gero gida ina aure yanzu matan ka nawa a tarihin rayuwa yanzu 6 ne amma an tara dai bai haura uku abinda za a yi ni ina so ya na 15 amma ne sa abu ko sai alfarman da nake so in yi sai dai ana magana alfarman da nake so kamun ina so kamun alfarma in zama PN ka kai duk wani abin da za ka dinga kawowa ta dalili na dinga ajiye maka ai ba dan wurawa yin wace za ta kai ka Qur'an ne da kanka za ka gudu wallahi to ni ma ban ci ba ni ma na zalunci kai na bare kai dan wurawa